wasu mutane suna zargin Rarara ne ya sanya Alhikima ya faɗi waɗannan maganganu da ya akan masana'antar Kannywood. A cikin satin nan ne dai Alhikima ya fito ya faɗi maganganun da basu dace ba akan masana'antar Kannywood. Alhikima dai ya fito ya gaya wa jaruman Kannywood da su daina biye wa 'yan siyasa. Babu abin da za su samu a hannun 'yan siyasa yanzu. Gwara su tsaya su rungumi wannan fim ɗin da suke na season. Ya fiye musu bin 'yan siyasa. Saboda yanzu su ma 'yan siyasar wai sun waye kowa ta kansa yake. Su ci gaba da yin season ɗinsu suna samun na cefane su je su ci da iyalinsu ya fi su bi 'yan siyasa. Inda mutane kuma da dama suna ta tsokaci akan wannan maganganun da Alhikima ya fito ya faɗa wa masana'antar Kannywood, inda wasu suke ce masa ya zama butulu. Tun kan a san shi 'yan fim ɗin su ne suka fito da shi har ma suke sanya tallansa a cikin fina-finansu. A nan ne ya suna. Alhikima dai ya ba su misali yake cewa 'yan fim sun tallata Ganduje yanzu ga ƙarshen sa yace ya kama. Ya ƙara da cewa dai 'yan Kannywood suna tallata 'yan siyasa sosai amma daga ƙarshe wasu ba sa yin nasara. Dalilin da yasa kenan ya fito ya bayyana wannan ra'ayin nashi yake ce musu gwara su tsaya su rungumi wannan fim na season nasu ya fiye musu wannan bin 'yan siyasa. Mutane da dama dai a cikin fina-finai suka san Alhikima wanda ya shahara a wurin saida maganin gargajiyan nan na Hausa, inda masu fim ɗin su ne suke sanyawa a cikin tallace-tallacen nasu suka dinga tallata shi har ya kai ga gaci. Har yau dai mutane da dama suna ta cece-kuce akan wannan maganganun da Alhikima ya fito ƙarara ya bayyana wa duniya akan masana'antar Kannywood. Al'umma da dama dai basu goyi maganar da Alhikima ya fito ya faɗa akan jaruman Kannywood ba. Da Alhikima ya yi akan masana'antar Kannywood baya goyon bayan wannan maganganun da ya yi. Alhikima da ya fito ya ƙara bada misali akan fitaccen jarumin nan Kannywood wanda aka fi sani da Sarki, da ya ƙara da cewa shi ma ya fito ya ƙara bayyana. Alhikima da ya fito ya ƙara bada wani misali akan jarumin Kannywood wanda aka fi sani da Ananu, yake cewa shi ma ya ƙarshensa ya kasance. Wasu mutanen kuma dai suna ga Hutu Rarara ɗin da shi ne ya sanya shi ya caccaki 'yan masana'antar Kannywood don su daina shigewa 'yan siyasa. Shin jama'a menene ra'ayinku akan wannan maganganun da Alhikima ya fito ya wallafa akan masana'antar Kannywood? Har yanzu dai jama'ar gari da masana'antar Kannywood ana ta cece-kuce dai akan wannan kalaman da Alhikima ya fito ya faɗa akan su. Wasu na ganin dai Alhikima in ba sa shi aka ya faɗi wannan maganganun ba bai isa ya fito ya faɗa ba.